Ga misalan wasu kalmomi a jimla da nake ganin za su taimaka mana mu gyara rubutunmu na Hausa, musamman kiyaye ƙa'idar rubutun harshen. Saba ƙa'idar rubutu kan sauya ma'anar asalin saƙon da muke son isarwa. Misali ga wannan jimlar, ta ba shi taba. Kun ga a nan taba ƙwayoyin magana ne guda biyu, lamirin suna da kuma aiki. Idan aka haɗe za a tayar da kalmar taba. Ga wani misalin, su sun suma. A nan suma kalmomi ne biyu, haɗa su da ma za a samar da kalmar suma. Ga wani misalin, ya ji labarin ta yi yaji. Ku lura da yaji da kuma yaji. Haɗa yaji zai tayar da kalmar yaji, ko kuma a ce yaji ya ji a miyar. Kun ga akwai bambanci tsakanin yaji da yaji. Ga ƙarin wani misalin, ajiya ya bani ajiya. Kun ga ajiya, harafin a zaman kansa yake, idan aka haɗe kuma za a samar da kalmar ajiya. Don haka kun ga yadda saba ƙa'idar rubutu ke sauya ma'ana. Kiyaye ƙa'idar rubutu zai sauƙaƙe abin da aka rubuta da saurin fahimtar saƙon da ake son isarwa. Sai mu kiyaye.